To jama'a assalamu alaikum. Rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira alfarman sayyidul wujudi. Imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a nazo na gama program amma akwai zancen da aka turo mini. Wannan gaskiya wannan zance da aka turo mini ba abin in bashi yayi kwana bane. Gaskiya Allah zamu gayyace malluma, zan nemi malluma biyu. Zamu nemi mallumin Tijjaniya da na Izala akan wannan, amma farko zan nemi malam Sheikh Abul Fatai akan zance da Malam Bello Yabo da yayi. Gaskiya wannan zance ina gani malluma yawanci da yawa wallahi zantutuka ni to me ina gani kawai, amma a zo a ba mu hujja ayan Qur'ani da hadisi. In ba haka ba da gaskiya zai zama kaman wani cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Gaskiya ya kamata malluma, domin akwai wani zantutuka da malluma ke faɗi ya kamata gaskiya so ta hatara, domin wannan zance da malamin nan yayi ya dace bai dace ba gaskiyan Allah. Zancen nan gaskiya ya yasa insha Allah zan buga muku wannan zance ku ji, amma ina neman malluman Izala ku zo ku ji wannan zance da malam, domin malam Bello Yabo dai ban san shi ba dai. Bello Yago ne ko Bello Yabo, gaskiyan Allah ban san shi haka ba dai sosai. Kuma zan nemi hanya, wallahi zan nemi hanya in Allah ba mu sa'a, zan nemi hanyar da za mu duba mu gayyato shi ya zo ya kare wannan zancen shi daidai gaskiya da yayi, domin wannan zancen shi gaskiya Allah yana da cin rai. Gaskiyan Allah ni to me dai kan da zancen shi, domin mutum ko ya za ka yi zancen ka dai ba ka gama kanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya hana zagi, an samu Annabi na cin mutunci, an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cin mutunci ne, mai zagi ne. Akwai wani zantutuka gaskiya Allah da Annabi. Malluma ku bar kwatanta kanku da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya kai abin da kai kaga dama, za ka iya kai abin da kai kaga dama, za ka iya kai, amma kwatanta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi ma yayi shi yasa ai ko nayi ma ba, no ba ka musulunci yake tafiya ba. Yasa gaskiya ina neman malluma ku zo ku ba mu hujja. Zan gayyace malamin mu Malam Abul Fatai insha Allah. Wanga zai zama program ne gaskiya musamman. Gaskiya Allah da Annabi wannan zai zama program ne, kuma wannan program ina so Malam Abul Fatai, Sheikh Malam Abul Fatai Sani Atijani da zo ya handle wannan program. Kaga akwai wani zance in aka faɗi cewa ba wayan nan ba ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ababa. Akwai wani ababa ban kuna proof, kuna gwada. Gaskiya Allah muna neman a zo a walware mu na wannan zance, domin Malam Bello Yabo ko Yago ne zancen nan da kai gaskiyan Allah da aka turo mini. Wannan zance ga mai hankali duka zancen nan mai tashin hankali ne. Malumma in kun yi muna zance ya kamata ku warware mana zancen, mu zuƙayen mu iya mu gane abin da kuke nufi. To amma ba zuwa yin magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, no tsagaga mutum kai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, no ka tashi ka wuce. Dan magana ga dai gaskiya yana da zafi. Maganar nan yana da zafi. Ai magana ma kan sai na Abubakar, sai na Umar ma mun kasa zama mun zo mun nuna ya sunan shiga Sheikh Sharif Adam Mina. Zance ai ba kan Annabi yayi ba. Yayi zance akan Sayyidina Umar ne. Ya zage Sayyidina Umar, wai Sayyidina Umar ya kafurta. Amma mun kasa zama. Ba mu zauna ba mun nuna hushin mu. Muka nuna wannan zance no. Ba zan yada ya ba ubana ma balle har Sayyidina Umar ba. Ko ba haka ba? Muka ce ya kawo hujjan shi. Shi yasa insha Allah za mu kai gayyata wurin Malam Bello Yago mu tambaye shi, Malam Bello ina hujjanka akan wannan zance da kai. Gaskiya in mun je mun kai gayyata in dai ba mu same shi ba, gaskiya wallahi zan zo da wasu malluma akan wannan zance. Jama'a ku ji wannan zance. Gaskiya zancen nan ni gaskiya ya ta da kamata in je huta, amma na kasa hutawa. Ku ji wannan zance. Jama'a ku ji wannan zance. To in ban bace ka mai imami mai yabe ka, walla sai mun bata. Ushe sun bata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi.
mu biyo baya da ƙwaryar zagi in an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi sai na Abubakar ya bata na fatar kun fahimta kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi fiyayyen halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malluma don Allah don Annabi ku kawo muna hujja. Inna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ɓaci. Saboda Allah saboda Annabi. Yau in an ce ni ina zage-zage ina ɓaci, shan ce a ai ba ni ke na fara ba, ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ɓaci. Akwai wani zantutuka malluma ku ya kamata ku daidaita mu domin ku ya kamata ku zama role model da muke kallon ku muna duban wasu ababa muna koyi ga ku. Inna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ɓaci. A kawo mana hadisi ɗaya da kuwa da manzon Allah ya ɓaci wani, manzon Allah ya aibace wani ya ɓaci wani, manzon Allah da ke mana hanin wanga abu sha ce wai yau an samu manzon Allah yana ɓaci. Mu ci gaba. Ka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. An manzon Allah yana zagi. Kun kosan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta a wanke a cika ta da hikima da imani. Ko? Jama'a don Allah na Nabi masu zanawa wai a kawo complete video da wasu ababa tsakaninka da Allah da Nabi akwai wani zance da mutum zai sha ce kawo complete audio amma tsakaninka da Allah da Nabi kai wanga video ga da kai maganan ga da kake ji kana neman complete video tsakaninka da Allah da Annabi wannan zance da kai kaji kai kana jin kai kana neman complete video kuma gabanka bai fadi ba baka ji tsoro ba. To mu da mun ce a hatta malluman sunna muna neman a zo a warware mana a fidda mu cikin shuba saboda wanga video yawo yake wani turo mini yake ce mini sarki zaki duk abin da ke faruwa yawo yake aka turo mana ko ba haka ba wannan ba ma malluman itijaniya ba a hatta malluman izala muna neman a zo a warware mana wannan zance. Sau biyu ana mai wannan operation ni so nawa an ka wanke min zuciyata ko so guda ba a wanke ta ba tana nawa da Allah ya halicce ta. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta duk abin da an na aibi fushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire an ka wanke mai ita sosai tsabal an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani amma duk da haka rai ne yana baci ya zaga sannan ni ku ce in bar zagi in kyale ai ta saba ma Allah ubangiji na ko batawa a ce ka in yi don Allah ku yi mini adalci ba ku yi adalci ba ku daga cewa in ba ɓaci ba ku yi adalci ba ɓaci ba a bari yan halin ɓaci ya kama za mu ɓata na fatar kun fahimta. Jama'a kun ga abin da muke magana akan wannan zance ya kamata jama'a ku gane yau in an taba iyali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna gaggamuwa ne mu duka gaba ɗaya musulmai mu yakin a daina irin wanga ba an zage sayyidina Umar mun zo mun hadu mu ɗan izala da ɗan tijaniya muka yake inda aka zage mu no bai kamata a yi wannan ba. To yau an samu wannan malami yayi wanga zance gaskiya Allah da Nabi kai duba yau ku duba ba malami muke bi ba amma insha Allahu wannan gaskiya zamu domin da muka ji wannan magana gaskiya a raina na bace zamu nemi wannan malami mu tambaye malam Bello ga abin da muka ji kana faɗi domin ka fara jin wanga zance da malam Bello yayi wai har manzon Allah yana ɓaci yanzu tsakaninka da Allah da Nabi me kake nema ka ji me kake nema ka sani har manzon Allah yana ɓaci. Jama'a yau ba zan daki call ba zan daki kira ba just dai insha Allah wannan zance da ikon Allah zamu ne bari buga full kuji. To in ba ɓace ka mai mami mai beka a walla sai mun bata sai mun bata mu yi ma da siya mu karanto ma aya mu karanto ma hadisai sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi mu biyo baya da ƙwaryar zagi in an ka tambaye mu ce gashi an manyan mu suna yi sai na Abubakar ya bata
na fatar ko fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Me kake da Fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kosan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah Allah na turi Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta a da hikima da masu kira ku daina kira don Allah ku daina kira imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni so nawa an ka wanke min zuciyata, ko so guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi fushi. insha Allahu zidani da ikon Allah za mu yi kokarin da zuciya an ka cire an ita sosai tsabar. Don Allah masu kira ban sa abin da sa don Allah Salamu alaikum Malam Hussein, don Allah ina kan program barin kare don Allah. An ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. To in ban bace ka mu imami mu yabe ka. A wanda sai mun bata. Mu yi ma nasiha mu karanto ma aya mu karanto ma hadisai sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi sai na Abubakar ya bata. Na fatar ko fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana Allah wani irin mutum ke ga kana kira mutum yana kayat don Allah ran ka bari awa in halin zagi ya kama a kurbatsa a ce in kawo hujja an manzon Allah yana zagi kun kosan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim wallahi kuma rin kashe data na domin wannan samarin ban bayan haka ba zai bari ba kuma rin kashe ka mu ji wannan mu kare cewa sau biyu rayuwar manzon Allah na turi Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta a wanke a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni so nawa an ka wanke min zuciya ta, ko so guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi fushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire an ka wanke mai ita sosai tsabal an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana baci ya zaga, sannan ni ku ce in bar zagi in kyale ai ta saba ma Allah ubangiji na ko batawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ba ku yi adalci ba, ku da ka cewa in ba ɓace ba ku yi adalci ba. Ɓace ba a bari. Jama'a abin da ya kamata mu gane akwai bambanci akan zagi da ɓace-ɓace. Ko kuka ce fa ku Hausawa ne, mu ba ma jin Hausa ma sosai, haushi ma muke yi. Amma kun san cewa kamar akwai bambanci akan zagi da ɓace-ɓace. Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓace-ɓace, za a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓaci, mu maka mu adalci. Wallahi wannan magana ko malamin tarika Tijjaniya ya faɗi wallahi shi na saka shi kan faranti. Ko malamin Tijjaniya ya faɗi wallahi na saka shi kan faranti. Me yasa kai wannan zance ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda na fi son Annabi ya fika. Annabi an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓace-ɓace. To wani hujja wani hadisi ko kuma wani Qur'ani yake gwadawa an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓaci Annabi na ɓaci. An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓaci. Mu maka mu adalcin wannan zance. Mu maka mu adalcin wannan zance. Mu maka mu adalcin wannan zance. Akwai bambanci akan zagi da ɓaci. Okay, mu doke shi. Ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagi. Wannan ma a kawo mana hujja ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zagi, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zagi, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zagi.
balle har ɓace ina annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɓace wanga magana wallahi muna wulgawo duk mallumman mu gaba daya ba ɗan tijaniya kaɗai ba hatta malluman izala muna wulga muku wannan muna wulga mu malluman tijaniya don Allah da annabi wannan malluman izala don wannan malamin da ya magana malamin izala a'a wasu na cewa wai zagi yake nufi magana biyu yace wai an ce kai yayi zage kuma kai yayi ɓace na gode maka Zidane insha Allah zan nemi wallahi zan nemi kan da zan nemi wayansa insha Allah number wayansa zan nemi number wayansa yasa jama'a ku ji zance biyu ya faɗa wai ɓace da kuma zage magana biyu haba da Allah wannan malamin ni zan gwada masa Hausa ko ku zan gwada masa Hausa ku ji maganar da ya faɗi da kyau annabi sallallahu alaihi wasallam an samu annabi na ɓace ku ji da kyau fa to in ban ɓace ka ba in ban ɓace ka ba ɓaci daban zagi daban ku ji to in ban ɓace ka ba mai be ka a walla sai mun bata mu yi ma da siya mu karanto ma aya mu karanto ma hadisai sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi mu biyo baya da ƙwaryar zagi in an ku tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi sai na Abubakar ya bata na fatar ko fahimta kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama a kurbatsa a ce in kawo hujja muna neman hujja malam muna neman hujja malam muna neman hujja mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta a ɗebe zuciya ta a wanke a cika ta da hikima da imani ko sau biyu ana mai wannan operation ni so nawa an ka wanke min zuciyata ko so guda ba a wanke ta ba tana nawa da Allah ya halicce ta to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta duk abin da an na aibe fushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire an ka wanke mai ita sosai tsabal an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani amma duk da haka raina yana baci ya zaga sannan ni ku ce in bar zagi in kyale ai ta saba ma Allah ubangiji na ko batawa a ce ka in yi don Allah ku yi mini adalci ba ku yi adalci ba ku daga cewa in ba ɓace ba ku yi adalci ba ɓace ba a bari yan halin ba ma annabi ba muna duban sufaye waliyai ma muna ce musu ba su zagi muna ce musu sufi wallahi sufi bai zagi ba ka taba jin sufi bakinsa na zagi ba ka taba jin sufi waliyi yana zagi amma shi a ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana bace yana zagi insha Allah wannan magana mun wulga malluma kuma insha Allah za mu gayyato malluma kan haka amma za mu fara zuwa mu je mu gayyace shi kan haka bayan haka za mu zo in dai ba su amsa kira ba wallahi za mu kawo malam Abdul Fatih Sana Tijani da sauransu akan wannan zance gaskiyan Allah ya kamata a zuwa warware mu tunda wannan zance an fadi kuma wannan zance na yawo gaskiya mu a goma annabi ya wuce haka yasa jama'a guntun zance da muke da shi kenan Allah taimake mu Allah taimake mu malam Awwalu na ganka assalamu alaikum jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh